kowa a cikin mu da shi kansa jagoran nan muna damuwa ko muna da buri da Allah ya taimake mu kuma shi burin Allah ba abin da Allah ya so irin taimake kai ba taimake abin da kake so kake to gaskiya muna yaba muku da bisa to wannan karkashin jagoranci ne ba dan mu kaɗan kawo dan abu dan kaɗan don wannan kaɗan daga ciki insha Allah mu kawo buta da abin sallah da abin tsoron da wannan in Allah ya so ya da muna sare ka kuma in za mu je jagoran namu za mu je kuma za mu yi muhimmi wanda shi da mun bai da buri saboda a taimaka addini ko ba gaskiya ba domin yana son addini zaki san wa muke tare da shi kuma muke son mu da mun layi muke ko ba gaskiya ba to muke yi tawassuli da wannan abu kuma kawo Allah ya sa albarka Allah wanda da alkhairi kuma abin da kuma Allah ya mutu Allah ya sa mu gama lafiya ba ki da assalamu alaikum wa rahmatullahi a madadin Sarkin Waka Sarkin Kano Foundation muna miƙa tarin godiya dangane da malaman wannan makaranta domin duk mutumin da yake koyar da karatu kuma yake ba da karatu mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi abin da muke ɗauka wannan mutum ba su iyaye ne kuma amana ce da Allah yake ba ku tsarin da ta kallon mu da ta shauran ƴan da ƴaƴan mu da ƴaƴa duka amana ce da Allah ya ba ku wajen tarbiyyantar da mu kuma muna da ƙoƙon bara gare ku a matsayin mu na ɗan adam ajizai wanda muke gudanar da harkoki wanda aka ce na foundation da abin da aka ce na foundation ba a kusa harkar taimakekeniya wanda duk kai ake yi wa ba wai dan mai foundation ɗin ba ko dan waɗanda suke cikin foundation ɗin ake yi a kanmu muka yi wa wanda duk wanda za a ji ana wani abu na addini ya zo wannan wurin to kansa yi wa domin ya yi ne domin ya ɗabbaka da kuma ƙara ƙarfin gwiwa na ɗalibai da kuma sauran malamai da suke wannan wuri muna godiya muna muku fatan alheri Allah ya saka muku da alheri Allah ya saka muku da alheri a madadin shi Alhaji Zai dan Ahmad sai kuma Sarkin Kano Marasa da kuma madadin foundation nasa muka zo da wannan kaya wanda za a ba wa kusan makaranta Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri kuma muna da miƙa ƙoƙo na bara ta addu'a dangane da yadda al'amura suke rincaɗe ma Najeriya ma baki ɗaya da jihar Kano da inda mun san ana yi muna da ɗari da ƙara abubuwa domin akwai abubuwan alkhairi da suka tunkaro kuma Allah yadda wannan makaranta tana daga ciki domin ina jin mun yi abubuwa da yawa amma a ɓangaren abin da ya shafi harkar karatu kusan wannan makarantar ita ce wadda muka kalla muka fara sawa a gaba kuma Allah yadda idan ma da wasu buƙatu waɗanda wannan makaranta take da shi da take nema na duk abin da ya dace muna buƙatar makaranta ta ba mu shi a rubuce mu kuma za mu kai shi inda ya dace kuma in Allah yadda za a yi daidai da abin da za a iya wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne shi sakataren kwamiti duk da yake mun ɗan kuskure ba mu gabatar da sunaye ciyaman ba mu gabatar da sunaye ba mun ɗora dai akan wannan muna neman ɗaukar wannan shi ne ainihin ciyaman ɗinmu Usman Auta wannan shi ne ainihin maji daɗin Sarkin Waka Sarkin Kano Zahraddin Ibrahim da kuma ni Usman Manu da sakatare na ainihin wannan foundation Musa da Prince Bash ainihin PRO ga su maga yaƙi da shauran mutane duk da muka zo wannan wuri Allah ya saka da alheri assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ina kusan kuma wanda a gida yawwa sunana Aliyu Sabi ina da ɗaya daga cikin malaman makaranta kafin na yi masta ya karba ina son fara miƙa godiya ta ga wanda suka ɗauki wannan foundation ɗin da kuma shi ne foundation ɗin a duk lokacin da ga ku zama cin cewa
ka zo misali ma sai irin makarantun ba na boko ba wanda makarantu ne wanda mu muke control din su mu muke sourcing mu muke running din su business ake yi da kuma mutum zai ce ya dubo da daman babban matsala irin makarantun na ce kayan alwala da abin yi sallah sai kuma gini da makaranta suna gini gaskiya ne muna godiya mara iyaka da wannan tallafi da aka kawo kuma insha Allah za a zaɓo yaran da suka fi cancanta musamman ma yadi don koda suna gana tagin da yaro za ga wani yaro ya kawo ya su kuma kayan sojoji mai rubar da makaranta wanda kana kallon su ma ba sai ka faɗi status ɗinsa ba kana kallon yin biyu za ka ga su kayan status ɗinsa Allah ya saka muku a kuma ina makaranta tunda ba ta da mana irin wannan abu ta irin ɓangaren wannan abu insha Allah irin nasa ina ɗauka a rubuta takarda shi wanda aka yi saboda foundation ɗin da shi aka yi insha Allah ko a fi shi wata ya sa taimaka sai a rubuta shi a gaskiya wato na yi matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Ni abin da ya bani mamaki wani shi dama su kallon da ake musu wannan foundation ɗin musamman wanda ya shafi su sun mai da hankali abin da ya shafi gaskiya ne wai dama suna da tunani akan irin gaskiya ne ni wallahi kawai tun da suka shigo ni kawai abin da yake ta yawo a gaskiya ne wallahi gaskiya ne to a gaskiya fi sabilillahi wannan abin ya sa min wani girma a cikin zuciyata na shi mai foundation gaskiya ne ya sa na ƙara kallonsa da wata daraja ta daban gaskiya ne mutumin da aka wanda ka ne masa ga inda shi ya dosa yana ta yana hudodinsa wanda suka shafe shi amma kuma a shi a ƙarƙashin ransa kuma addini ya dame shi gaskiya ne wallahi wannan haka yake ba wanda zai wannan sai wanda addini ya gaskiya ne wallahi duk kayan nan da kuka kawo ba kaya ne wanda za ku kuka ce a raba malamai kowa ya tafi gida ya sha shagali gaskiya ne wallahi gaskiya ne buta ce gaskiya ne butan nan ibada za a yi da gaskiya ne ita. wallahi Yanzu ba za ku dina samun ladan wannan butoci ba sai ran da babu tsumma gaskiya ne wallahi wannan tabarma za a yi ta rubuta muku ladanta har sai ran da babu tsummanta gaskiya ne wannan kaya da kuka kawo aka ba yara musamman muna da yara waɗanda nan malamai su suke wani zubin kuɗi sai nufan su ɗinka wa yara gaskiya ne kuka yi tunani kuka kawo kuma yunifan ɗin nan na karatun alƙur'ani gaskiya ne wanda su da ma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ka tufatar a bisa tsiraici to Allah zai tufatar da kai a bisa hulalin minal jannati gaskiya ne bayan ado na aljanna da su Allah zai ma Allah zai amin kaga babu abun ni kishi ne ma ya kama ni gaskiya ne ta muna godiya da ni a cikin wannan gaskiya ne ta muna godiya saboda alherin da za su samu ba ɗan ƙanƙani ba gaskiya ne kuma a gaskiya fi sabilillahi in kun je ku karfafe shi akan wannan aikin gaskiya alheri ne dan wannan da duniyar ku da lahirar ku duk sai ya amfana gaskiya ne wallahi burinsa kenan kuma sai ya karfafi tafiyar ku dan Insha shi Allah. Allah ba ruwansa wannan haka yake in wallahi dai ka nuna kana kishin sa to zai kishin gaskiya ne wallahi to kuma wannan shine kishin ubangiji gaskiya ne kai ka taimaki addinin ubangiji gaskiya ne in tansurullaha yansarku yansurukum gaskiya ne Haka wallahi Allah ya ce. gaskiya ne dan wallahi haka ina yi muku fatan alkhairi kuma gaskiya ni na fi ku farin ciki da ta muna godiya sosai aiki na alkhairi mun gode Allah wallahi ya dafa muku ya Mun kuma gode. karfafe ku kuma shi kuma Allah ya taimake shi Amin. ya cika muradinsa Amin. kuma muna da addu'o'i da muke duk bayan sati biyu na musamman gaskiya ne to a gaskiya ba za mu manta da shi ba a cikin wannan addu'o'i kuma alhamdulillah gaskiya ne ni ina daga cikin waɗanda suke jagorantar wannan addu'a gaskiya ne kuma insha Allah ta'ala ba za mu taɓa mantawa da ku ba gaskiya da ne kuma shi jagora gaskiya ne Allah ya karfafe ku ya Amin, taimake mu baki amin, daya amin. sai wannan yanayi da muke ciki na wannan ƙasa ta mu ubangiji ya kawo Amin, mana dauki amin don manzon zaman Allah. da mu lafiya ya kawo mana arziki amin amin zan tsaya a nan saboda shi shugaban namu gaskiya shi ne ma ya sa mana to kafin shugaba ya ce wani abu bara da yi matashiya akan maganar malam gaskiya ne wato shi ainihin mai martaba sarkin waƙar sarkin kano alhaji naziru muhammad ahmad ɗalibin gidan makarantar
wato wannan abun kusan shi ne ko da yaushe a ƙasa wanda babansa kusan yana ɗaya daga cikin manyan alisuna da suke yana da abin maza waɗansu sun sani waɗansu kuma ba su sani ba idan haka shi ma kusan ku ce ɗalibi ne ɗan uwanmu ne dan uwa ne inda in dama ta samu ko lokaci yayi na a bayyana wannan kan za mu iya cewa da Allah sarkin waka da Allah mu je makaranta kaza saboda a ƙara wa yaran nan makarantar nan ƙaimi ka ɗan yi musu wani darasi ko na rana ɗaya idan an yi haka yaro zai ji an ƙara masa ƙaimi ga wannan da waƙar da muke ganin sa a baya ya zo ya koya mana shi ma ya ƙara wa yaro don Allah yadda za mu nemi wannan abin da gurin sa inda harkar gidansu kenan dan banda Allah ya kaddara abincin a nan yake babansu ba tsarinsa ba Allah ya kaddara abincin a nan yake kuma daman an ce da kiki baya shi ne da hikima haka ma'aikin ai ba daƙiƙi ne yake wa manzon Allah ya ce tana ma daga cikin hikima cikin waka akwai waɗanda suke hikima ce a cikin to alhamdulillah kamar yadda manyan baki da suka samu halarta suka gabatar da jawabai mu kuma su ma suka tofa albarkaci ni ma tutun na bi sau ina farin ciki da wannan gagarumin ziyara da aka kawo da kuma tallafi wa addini domin addini aka tallafa kuma kamar yadda malam ya ce in tansurun ya faru in dai za ka taimaki addinin Allah to kai ma kana nan da taimakon Allah abinda nake ƙara godiya a kai shine ko in ja hankalinmu shine wannan aikin ba ƙaramin aikin alheri ba domin irin wannan hutun da samar da foundation maza ka tuhu mazauna su ne 'yan uwanmu da muke zaune a Najeriya ka tuhu mazauna to kuma alhamdulillahi ina farin ciki da ganin irin wannan motsawar daga kowane bangare a cikin al'umma da za ka dinga tunanin cewa a'a sai su wane su suke haɗa irin wannan foundation to yanzu kuma a ce ga wannan bangaren da mutane suke kallon su cewa a kai su wane sun yi gaba kawai kuɗi suke samu suna abin nan suna yin gida suna kaza amma a ce mutum za su zo su ƙirƙiri irin waɗannan abubuwan sannan kuma mutum ya tuna da asalinsa ko an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi ce ka tuna da cewa kai musulmi ne kuma duk wani musulmi na kirki ya san cewa tushensa makaranta ta addini sai ne farin ciki lokacin da aka dawo hutun corona gwamnati ta raba wa makarantu abubuwa daban-daban amma wanda suke karkashin ta amma makarantun islamiyya ba a kawo musu kwantena irin wanda za a sa mata kan famfo a ci gaba da wanke hannu ba da shauran abubuwa makarantun islamiyya tun da su ma suna tara mutane ya kamata ce kwasakin gwamnati ya kai nan wajen idan wannan cutar ta zama wata gata nan za ta ci gaba da yaduwa to kuma aka ce ga wani guri ana tara jama'a kuma shi ban kai kwansan ɗin shi ai an yi ba wanda suka je makarantar bokon su za su zo da kuma kware kwa idan da abin a nan wajen to sun yaɗu kawai cikin al'umma to amma aka ce ga wani foundation shi kuma ya yi tunanin cewa ya samar da abin sallah abin alwala kwantenan da za a zuba ruwa ya fi makarantun islamiyya gaskiya wannan abin jinjina ne abin burgewa ne kuma a cikin al'ummar mu aka samu irin wa'annan cewa su dinga tunanin cewa makarantun mu na islamiyya ba dinga kai musu tallafi to ai kaga alhamdulillah ka san duk inda mutum ya je kawai kana tare da shi na kai wakilin kai amma idan mutum ya yi gaba kawai iya duniya ya sa a gaba baya tunawa da rarrauna an ce har gidan marayu ana zuwa ba a waye kawai abin da yake gabanka kawai shi ka je ka sa a gaba to ai shikenan kaga wannan mutum an sallame shi society zai ce ba ruwan shi da shi
amma za ka dawo cikin society ka menene lapses mu a yi kaza a kai tallafi kaza a kai tallafi kaza wannan shi ne abin da zai gina al'umma kuma makaranta wurin tarbiyya duk wanda ya zo ya tallafa da wani abu a wajen tarbiyya to shi ma yana nuna maka hotonsa shi ma mutum ne mai tarbiyya saboda haka ina farin ciki da wannan ziyara da wannan kawo tallafi da wannan foundation muna musu addu'a tun daga yanzu Allah ubangiji ya sa a fata a irin wannan tallafin Allah ya sa duk wani lungu da sako na makarantun addini ne makarantun na zamani makarantu da gura duk inda yake na tallafi ne akwai raunanan da suke bukatar tallafi Allah ya ba wannan foundation din karfin ikon da zai je yi abin da ya fi haka ya dindinka amin mana wani ina fatan za ka dan kara dan abin da ya sauwaka kasantuwar suna kan hanya wata kila daga nan za a kara zuwa wani waje mune muku fatan alkhairi kuma shi mu'assas na wannan foundation ne masa fatan alkhairi Allah ubangiji ya sa da irin wannan sana'a ma a juya a koma wata a ƙara wata a ƙara wata a ƙara wata maimakon yana sarki murabus to Allah ubangiji ya mayar da shi wato Allah ya mai da koko masaki amin Allah ya mai da allura garba amin fatan da nake ke muna godiya assalamu alaikum gaskiya malamai sun yi jawabi kwarai da gaske da kuma ɗan wannan ƙungiya sun yi bayanai masu matuƙar mahimmanci kwarai da gaske kuma gaskiya ina cike da farin ciki matuƙa da kasancewa wannan abu kamar yadda malam shi ya faɗa wannan abu kusan shi ne na farko ina ji tarihin makarantar da wata ƙungiya haka ta daban so ta kawo mana wannan tallafi ina ganin wannan shi ne kusan abu na farko saboda haka wannan ya shiga cikin rekodin makarantar kuma ya shiga cikin zuciyar Allah kamar yadda shi ya faɗa cewa in Allah ya da addu'o'i idan aka tashi addu'o'i za a ci gaba da sa mana ci to in Allah ya da wannan shige muke Allah ya ga zani muna fatan Allah ubangiji ya ƙara ƙarfafa wannan ƙungiya shi kuma wannan bawan Allah Allah ya ci gaba da taimakon amin dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amin akan taimakawa addinin Allah wannan shine tsarin samun nasara gaskiya ne duk mutumin da ya rike addini yake tallafa addini wallahi zai samu nasara a rayuwarsa gaskiya ne insha Allah kwarai da muna godiya dan haka muna matukar farin ciki Allah ya karfafa wannan kungiya Allah ya saka da alkhairi Allah ya kai su gida lafiya amin